Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai magana injiniya Ibrahim autan kanikawa daga nan bin Harun Autofix. Kamar yadda na muku alƙawari, zan dinga kawo muku bidiyoyi a game da sensor. Yau sensor da za mu yi magana a kai shine wannan sensor. Muna kiran shi da ABS sensor. Wannan sensor duk motar da ta zo da ABS yana kasancewa a kowane kafa. Duka kafa hudu na mota yana zuwa da shi. Aikin wannan sensor a jikin mota shine auna adadin tafiyan da mota yake yi, saboda idan aka taka birki ABS ya san irin yadda zai kama birki. So wannan shine yake ɗaukar information daga jikin kafan mota zuwa a brain box din ABS. Shi yake kama brain box information din adadin gudun da mota take kai. Idan wannan ABS din ya samu matsala ko ya tsinke, zai nuna wutan ABS a dashboard. Idan kuma wannan wutan na ABS ya nuna a dashboard, ABS ba zai aiki da kyau ba. Sannan kuma duk wani abu da yake functioning tare da ABS, duk wani abu da aka design nashi wanda zai aiki tare da ABS, shi ma ba zai aiki da kyau ba. Kamar irin sababbin motocin nan namu na zamani wanda steering nasu yana tare da ABS, gearbox yana tare da ABS, da dai duk wasu abubuwa da suke da alaka da ABS. Idan har wutan ABS ya nuna maka a dashboard, wa'annan abubuwan gaba daya ba za su yi aiki ba. Ko da za su yi aiki, ba za su yi aiki sosai yadda ya kamata ba. Misali kamar motar da aka alakanta gear selector ta da ABS, idan wannan wayan ya samu matsala ya tsinke, giyan ba za ta yi selecting gaba ɗaya ba, ba ta yi selecting ta kai zuwa giya na ƙarshe ba. Wata kuma za ga ta nuna maka har da wutan steering ma za ta nuna maka a dashboard idan ABS ya samu matsala. Kuma mafi yawancin da ake samun matsala akan wannan abun shine a yayin da muke cire shock absorber, wani lokaci ba ma kwance wannan abun mu ajiye shi a gefe, sai a kwance shi a saki kafan ya faɗo. In ya faɗo ya ja wannan wayan shi daga ciki sai ya tsinke. Dalilin haka kuma ABS ba zai nuna a dashboard ba. Sannan kuma wani lokaci inda kuskuren da ake samu wurin canza shaft na driving shaft, wani lokaci mutum zai iya zuwa ya so shaft wanda baya da haƙorin ABS ya zo ya haɗa maka, a maimakon naka kuma yana da haƙorin ABS, ba zai mayar da wannan haƙorin ba. Shi ma wannan babban kuskure ne, yana ɗaya daga cikin abin da ke sa wutan ABS yana nunawa a dashboard. Idan kuma ba a magance matsalan ba, za ga ana ta shan wahala ana neman meye dalilin da ya sa wutan ABS yake kawo. In ba Allah ya sa ka samu electrician wanda ya iya gyaran ABS ba, ya san duka wani hanyar da ake bi a magance irin wannan matsalan, haka za a yi ta shan wahala. Wannan shine dan takaitaccen bayanin da zan muku game da wannan sensor na ABS. Akwai sauran bayanai da yawa, in muka samu lokaci za mu ƙara buɗe muku cikin bayanin, sai kuma kun ji mu a cikin wani sensor da za mu kawo muku zuwa gaba. Mai magana injiniya Ibrahim bin Harun, darakta na bin Harun Autofix.